alaikum. Amin. Ramma. Dan malam. Ramma gida. Dan malam na ji hiru har yanzu. Hiru Wallahi shi har yanzu ba a zuwa ko. na haka ne. Ramma akwai labari. An yi baki. Ina. Ina nan a waje. Yigo. Shigo da su. Yigo da su. To a ramma. Kai, ranar kuma na. To na gaban da gaban da gida gina. Kaga kai, a ya ta. Bara kama mana. Ai tunan na sa hannu zai miƙe ne da nan. A da abun haka. Sai ka zo wajen malam. Ka zo wajen malam. Ka zo wajen uban an taɓa kai shi gurin magani? An kai shi wajen da dama ma amma ba labari ba labari. Kuma da tafi an ya gani a ƙasar ko da ban an taɓa kai shi gurin magani? An kai shi malam wajaje da dama malam amma har yanzu ba labari. A nan ai kun zo kat Ba labari ba alamar sauki malam. to don da a samu wallahi sai an samu a nan wallahi nan Allah ya sa. kai amin duk da Allah muke dogaro Allah ne ba mu nan ai daga nan ta kare kat An ga da ya sunansa sunansa Iliya ko ya sunansa. akwai su dan na tsilin duma su dan kurkello Haka sun ai dan kurkello a nan gidan ne yayi shi kaga dan ta bare nan ita ce abu dukansa a nan ne yayi dan kurkello ku kuka san su. ayo a kai za ga maka ni nan ya taban mu sai da ta yafa aljanu wajen 13 Kuma tana rayu malam? ayo kai hada ai yo ai kawai dai kana gani kamar mutum ne amma ba ni da imani je gurin su ni aiki na kenan aikin makarai aiki na kenan shi yasa duk inda ka je yawo ne nan shine kat za a ban 15,000 20,000 za a baka malam in dai ya samu sauki malam. za a baka irin kaga nan Malam na gani. a nan ne gungo sakatariyar matattara aljanu a jikin mutum Wato sai su kama cikin suna kama nan da sirke saboda miƙa mutum ba zai miƙa ba a daure a hankali da za ku fita ko ba za ku fita ba ku magana ya yi to gidan uwarku ne za ku zauna a to yau zan cire ku kuka ce min to ai ku sai na babbaka ku a gidan nan Ba za mu kone ba wallahi. ya Ba za mu kone ba. to kai shekarar ku nawa a jikin ban Allah nan 89,99 da ya ashe su baba ne shegu Allah ya su baba ne Kake bakin mu. ya Kake bakin mu ko? ai harka ce ta dan neman wannan haka abinci haka Ka dena duka mu mana. an dauki teku dan uwa ku Wayo. wai Allah Malam lafiya? na nake ku fita ko sai Ba za mu fita ba. to ai ko za ku tuku Kariya ne. kariya ne to me za ku yi wai Allah Lafiya malam. lafiya lau To malam na ga ka tashi. Na ga ka tashi malam. aiki ne oyo kai ku fita Ba za mu fita ba muka ce. ku fita Ba za mu fita ba. kai kuna jina ku fito da ku ban mu dai ku ban ni ku ban ni ku fita da malam ta waje waje abin da ba abin da zai ba abin da zai saboda in ba haka ne musu ba kowa za su gani shayarwa
a nan gurin tunda sun fita ni nan zan ci uban ku ba za a yi mu asara 20,000 ba wallahi 20 ina sai na karbe Ba za mu fita ba dai. ai wallahi sai dai mu ta sun kura da ku Za mu yi kuwa. kwayana Ha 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 ha!